mutane suna yawan tambaya game da addu'a da Hausa a cikin sujjada ko a cikin sallah umuman. To wasu suna cewa makaruhi ne, kamar malikiya suna cewa makaruhi ne amma ba ta bata sallah. Wasu daga cikin malikiya suna cewa tana bata sallah, kamar al-Qarafi cikin wanda suke cewa wanda wani yare ba larabci ba a cikin sallah da gangan sallah shi ta ɓaci. Babu shakka sallah wata hay'a ce, wani aiki ne keɓantacce da cikin wata sifa keɓantacce a wasu lokuta keɓantattu. Komai na sallah keɓantacce ne, ma'ana akwai inda aka ce a yi shi ga sanda aka ce ga yadda aka ce. Sauraka ba a shigo da wani abu ko da kuwa a wajen sallar ya halatta in ba samun lasisi aka yi daga shari'a ba. Shari'a shi zai ce ya yadda ka za ka yi shi, yasa za mu ga a wani gurin an ce kan ma ka karanta Qur'ani. Inni nahitu an aqra al-Qur'an raki'an wa sajidan. Annabi sai ce an hana ni in karanta Qur'ani a sujada ko a Qur'ani fa. Wani ba zai ce to ya za a ce ba zan karanta Qur'ani ba na yi sujada. Ce ne ina so in na yi sujada in dinga karanta qul huwallahu kafa 30. A kakkai bid'a ne, qul huwallahu din ce bid'a. In ce zan yi qul huwallahu ka ce min bid'a. Saboda annabi ya ce an hana shi, ba gurinta ba ne. Sau haka ita sallah ba don ka yana yin wani abu a wajen sallah ba sai ka yi shi a cikin sallah. Wanda ya ji a hadisin Mu'awiyah ibn al-Hakam as-Sulami, ya ji wani ya yi atishawa ya ce da shi yarhamukallah. Shi a tunaninsa ai tun da dai hana haka ake gaya mai atishawa, me zai hana kuma ba wani abu ya faɗa ba, yarhamukallah ya faɗa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa ba a yi, daga gurin kallon da sahabbai suka yi masa ya fahimci yayi ba daidai ba. To kaga ashe yana buƙatar ya zama akwai tansisi. Ta mutumin da ba zai iya karanta Fatiha ba, shari'a ta zo cewa ya yi tasbih subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar a matsayin karatun Fatiha har lokacin da zai koya. Amma ba a ce a gaya masa ita da yaransa ba, in ba Haushe ne a yi masa da Hausa, in Bature ne a masa da Turanci, bai rabe ne a masa da Yarbanci, a'a. Sai aka ce a gaya masa in kalmomin nan tasbihi, tahmidi, tahlili ya je yana faɗar su, in yayi ya ruku ya sujjada har lokacin da zai koya Fatiha gaba daya. Kuma aka bada sai a rubuta masa kawai a ce ga translation na abin da ake faɗa, ka rika faɗa. Saboda haka a guji shigar da abu, kuma shi larabcin nan abu ne da ya kamata kowane musulmi ya ɗauka yarensa ne. Don abu aka ce yaren annabi al-Qur'ani ne, yaren manzanka ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata kai ma ka ji yarenka ne. Ya fi karfin kowane irin yare da kake magana da shi, yaren da Allah ya zaba ya saukar da maganarsa a ciki, yaren da Allah ya zaba ya sa shi shine yaren manzansa, shi Qur'anan Arabiyyan. Haka wannan yare ya kamata ya wuce dukkan wani yare da kake zato, hatta yaren da iyayenka suka haife ka da shi ya zama ya ka bashi fifikon da yafi wannan. Saboda haka ya kamata a ce akalla dai abubuwan da zaka bukata a ibadarka a ce ka iya, ka sani. To amma sai kaga mutane ba wannan ne a gaban su ba, kawai kokari dai shi ya zai samu bukatarsa ta shiga. To in har ka damu ka je ka dan samu wani ko malamin islamiyya ne ya tsara maka yan bukatunka, ya rubuta maka ka haddace, ka je kana faɗa, shikenan. Amma ka guji kutsa Hausa a cikin yaran.